بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبعد يوم ما شكر ما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته منا قارب وديا إن الله تبارك وتعالى من جرمات بفكا ودي رأيت دمو إزواء وانا اللوكشي تعرف البركة muna yin addu'a Allah ta'ala ya samu cika da kudin imani yau ma kamar yadda muka saba za mu tashi a inda muka kwana ajiya har yanzu muna cikin suratul Rum za mu tashi akan aya ta 35 inda Allah ta'ala ke cewa am anzalna alaihim sultana أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أم أنزلنا عليهم سلطانا فهو يتكلم بما كانوا به يشركون تو الله تبارك وتعالى بجمع وكايتي أم أنزلنا شنكو من سوكرني عليهم zuwa gare su sultanan wato wani littafi ko wani hujja ko wani dalili ko huwa ya takallamu wannan dalilin yana magana bima kanu bihi yushrikun da abin da suke kai a wato na shirka kamar tambaya ake wa wato mushrikai waɗanda suke haɗa wanda Allah tabaraka wa ta'ala bayan tafsirin ayoyin da muka jijjiya da ma kafin jiya din da ma dalilai da yawa wadda ke nuna cewa Allah tabaraka wa ta'ala shi kadai ya halitta babu wanda ya taimake shi ko waɗanda suke shirka da Allah tabaraka wa ta'ala suna sane cewa lallai ba su suka halicci kawunansu ba sa'annan waɗannan abubuwan da suke haɗa da Allah ba su suka halicce su ba to akwai mamaki a ce ga wanda ya halitta ga wanda kuma ake bautawa to shi yasa Allah ta'ala ya tambaya a nan ya ce am anzalna alaihim sultana ko dai mun saukar musu da wani littafi ne wanda ya ba su dama wanda ya sanar da su wanda a ciki suka karanta suka samu hujja na cewa a bar Allah a kama waninsa shi yasa Allah ta'ala ke cewa fa huwa yatakallam wannan abin da suka riga na dalili ko wanda suke jin an saukar sai yana musu wa'azi kamar ka ce yana magana daga kalam yana musu magana yana gaya musu cewa ku je ku shirka ainihi aka saukar muku dalili ne da ku je ku yi wannan barnan idan an tambaye ku gobe kiyama sai ku ce to ga dalilin nan to shi Allah ta'ala ke tambayansu domin akwai abin mamaki kwarai na wannan babban wato zunubi da suke aikatawa idan har mutum baya da wani dalili daga Allah wanda ya sa shi wannan barran to sadunsu da Allah tabaraka wa ta'ala ba zai daɗi ba kuma shirkan nan ana ta maimaitawa illanta na da yawa muninta ya yi yawa babu abin da za ka haɗa da ita na barna ita ce lambawan ita ce barna mafi girma Allah the most high is the only one worthy of being worshipped. So anybody who associates partner unto him has done that unjustly. So Allah is now asking a question, directing it to those who disbelieve and associate partner unto him. He says, Am anzalna alayhim sultanan. Or have we sent to them sultanan proof or any authority or any directive? فَهُوَ يَتَكَلَّمُ بِمَا كَانُوا بِهِ يُشْرِكُونَ. That speaks in support of what they are doing of associating partner unto Allah subhanahu wa ta'ala. So there was never any revelation from Allah the Most High authorizing anybody to worship any object beside or along with Allah the Most High. Therefore there is no authority, no directive, no command, no statement supporting the kuffar in their act of associating partner unto Allah the Most High. Then if there is no authority, then they are doing it on their own, at their own
on their own, and the consequences of so doing will definitely overtake them, because shirk is the greatest form of crime ever committed by human beings on the earth. وَإِذَا أَذَقْنَا النَّاسَ رَحْمَةً فَرِحُوا بِهَا وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ إِذَا هُمْ يَقْنَطُونَ سي الله تعالى يجي طبيعاً دان أدم وإذا أذقنا الناس رحمة إذا أكدن تنام دان أدم ونا أبو نجا ندادي aka ji da shi dadi aka mai ni'ima ko ni'iman kudi dukiya kenan ko ni'iman lafiya ko yaya ko mulki ko wani abu da Allah ta'ala ke ba mu bayan sa wanda ke ni'ima ce babba ku shi dan adam a dabi'arsa aslan sai dai mai imani idan aka dantana mashi wannan farihu biha sai ka samu yana murna yanzu kaga an kada siyasa wanda ya samu wanda bai samu ba wadansu sun hakura wadansu sun kama hanyar kotu to wanda ya samu zaka samu yana murna ɗan uwansa suna murna kowa yana farin ciki to amma wanda bai samu ba zai yadda cewa haka Allah ya kaddara ba sai kalilan to irin wannan shine dabi'a na asali na dan adam abinda yake so a bashi koda zai cutar da shi koda zai amfane shi koda bai san abinda zai biyo baya ba shi dai a bashi to sai ya murna sai farin ciki to da a ce zai wuce nan ya zanto mai murna mai kuma godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala ko mai maida abin ga Allah ta'ala to shi ya mori wannan abin da aka bashi dabi'a sadaman zai farin ciki to ya kokari ya danganta wannan ni'imar da ya samu ya danganta ga wanda ya bashi shine Allah tabaraka wa ta'ala to idan bai yi haka ba yayi butulci Allah ta'ala ce farihu biha sai ka samu yana murna da wa'annan abubuwan da aka yi mashi masu yawa wa in tusibum sayyi'atun idan kuma wato wani abu ya shafe shi na cuta ko rashin lafiya ko talauci ko rasuwa na dan uwansa ko ta jarabawa babba wanda wannan abun ya faru ne bima kaddama da aidihim bisa abubuwan da hannunsa ko hannayensa suka aikata suka tsibirbira suka kirkiro su ne sanadiyan samun wannan barnan kamar yanzu misali mu yanzu Najeriya aka ga zanuban da ake yi ba iyaka shi yasa baka iya raba zanuban da muke aikatawa a Najeriya da wa'annan bala'o'i da suke afkan mana bala'o'in boko haram bala'o'in yan fashi bala'o'in wanda suke kona gari ka gansu a babura su zo su yi gari kawai su ta daga wannan garin daga aiki talakawa ne a ciki da su da dabbobinsu ba wani wajen ma ko service babu na waya amma an shiga an raunata su an kore su an kashe iyaye an bar mata an bar yara a garuruwanmu a arewacin ƙasa ka binciki dalili ka rasa ana lokacin da wanda ya kashe bai san me yasa ya kashe ba wanda aka kashe shi ma bai san me ya kashe shi ba idan ka bar birni misali ka samu wanda suka kwasa da yawa ga gidaje ga kuɗi ga daula to ka ce ga abin da amma wanda suke daji suke ƙauye wasu ko kwanta babu zuwa garinsu amma haka za a bi su a ci zarafinsu kuma wannan abu ya maimaitu babu iyaka babu shakka dole zai koma izuwa ga aikata zunubai da Allah tabaraka wa ta'ala yake so dan zama mana azaba ko ma tuba Allah ta'ala ce idan wata musiba ta shafe su ko wani ciwo ko wani ko cuta saboda abin da suka aikata izahum yaqnatun sai ga sunan zaka samu wato ainin suna fudda tsammani yayi asun suna fudda wato ainin tsammani da zaton fita daga cikin wannan yanayi da suka fada saboda naman asalin imanin baya da ƙarfi duk bala'i da ka fada idan ka koma ga Allah ta'ala zai yaye shi in ka koma komawa na tuba
koma na gaskiya bisa Allah ta'ala yayi wa bawansa wadda wato ainihin yayi daman laifi daman hannayen hannayensa su suka wato ainihin gabatar da wayannan ayyuka suka kirkiro su to idan wayannan hannayensa koma daga wannan ƙarran sai Allah ta'ala kuma ya daidaita al'amura muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya yafi mana ya kawo mana sauƙin wannan bala'o'i da ake ciki a wannan lokaci He says, وَإِذَا أَذَقْنَا النَّاسَ رَحْمَةً فَرِحُوا بِهَا When we test النَّاسَ, mankind, or human being, رَحْمَةً happiness, صِحَة, health, prosperity, or anything good, فَرِحُوا بِهَا Then they will rejoice through or as a result of that ni'mah, blessing. And rejoicing, not rejoicing of gratitude to Allah, rather rejoicing of arrogance. One will feel that he deserves it, he works for it, and it is because of his own effort that is why he is granted that type of ni'mah. This is nature of human beings. When tusibuhum sayyi'atun, on the other hand, if they are touched with sayyi'atun, evil, calamity, difficulty or trial or any hardship, bima qaddamat aydihim, as a result of their handiwork, إِذَا هُمْ يَقْنَطُونَ At once you see them in the condition of despair. They will despair. They will give up from the assistance or from the mercy of Allah the Most High. So what Allah loves from us is that when He blesses you in one way or the other, you should attribute that blessing to Him, the Most High, as the only one who granted it to you, and you should be thankful to Him. Then in a situation whereby you are tested or you are exposed to trial, then you should attribute it to your own self, your own handiwork, because it is as a result of the evil sins being committed by human beings, that's why they are being tested in one way or the other. Consider the situation we are right now experiencing in Nigeria. A situation whereby people will just come across a village, they will set it ablaze, kill as many as possible, and scatter people, and they become refugees. Again, they come across people either along the road or they meet them in their villages, they capture them just like slaves in the name of kidnapping, and they will not release them until they pay a ransom. All these are as a result of the evil deed we human beings are doing against Allah the Most High. That's why we are being tested in this way. We ask Allah the Most High to solve and to bring an end to these forms of trial and enable us to be obedient servants to Him. أَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّ اللَّهَ يَبْسُطُ الرِّزْقَ لِمَنْ يَشَاءُ وَيَقْدِرُ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ Allah ta'ala yana yin tambaya a nan wajen domin mutane su gane hakikanin ma'anan abin da yake so ya bayyana yace shin ba su gani ne annallahi cewa shi Allah ya fitar rizqa Allah shike shimfida wato ainin arziki liman yasha wanda yake so duk wanda yake da wadata na dukiya na kudi ba dabararsa bane ta bashi ba wayonsa bane ba yawan shekarunsa bane ba iya lissafinsa bane ba idan yana da kanci a waje kaza bane Allah ta'ala shi ya shimfida mashi wannan arzikin domin shi ne ar-razzaq shi ne mai azurtawa kuma yana azurta wanda ya so sa'annan kuma ya kuntata ma wanda ya so wa yaqdir wanda kuma aka kuntata mashi baya da shi talaka to shi ma kare samun bakin ciki Allah ta'ala shi ke kaddara wannan da wannan kuma kowanne ya aje mutum a ciki mutum ya yadda da kaddara na Allah tabaraka wannan baya nufin cewa musulmi ba zai nema ba
sai zauna a gida ya ce a an ce daman Allah ke bayarwa to da kasi abinci ya dinga faɗo mishi daga sama yana ci a'a shi fitan ka nema ibada ne ka samu baka samu ba ka fita ka nema a musulunci ibada to da ka nema juzu'i ne na rayuwar dan adam musamman musulmi amma dacewa da a samu me yawa ko kadan ko a rasa ko ma yayi yawa wannan yana hannun mai abun Ar-Razzaq kisa Allah ta'ala ce wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun arzikin ku yana sama Allah ta'ala ke saukar da shi kowa za a saukar mishi nasa ko kai sallah ko baka yi sallah ko kai yarda da Allah ko baka yarda da Allah kisa hatta kiyashi da kake gani a kasa akwai arzikinta tururuwa da kake gani akwai arzikinta babu wanda zai dauke mata arzikinta kisa zaka samu wani lokaci abinda aka kaddara maka sai ka same shi wani ma baka zata ba sai zo wani kuma ka so ka zata kai kokari amma bai zo ba saboda sai abinda Allah ta'ala ya shimfidawa mutum na arziki shi zai samu kisa zaka samu wani an mashi biliyoyi biliyoyi ya kasa taimakawa wa jama'a da su har sai ya mutu shikenan sai zanto arzikin kuma ya koma hannun magada bai da rabo a cikin wannan abin da ya bayar shine nasa abin da bai bayar ba dan ba nashi bane Allah ta'ala ya dauka ya mika wa masu shi su kuma su halaba kaga shi ma yana cikin arziki da Allah ta'ala ke ba bayinsa na gado wani bai wahala bai sha wahala ba mahaifinsa yana rasuwa shikenan sai a ce ga dukiya amma shi ya za biliyoniya ba ba miliyon so da arziki na Allah ne shike ba wanda yaso sa'annan wadata mutum da arziki ba alama ce ta Allah ta'ala yana son mutum sa'annan kuntutawa mutum da ba yi da shi shi ma ba alama ce ta Allah ta'ala yana son mutum kowanne daga cikin jarabawa wanda aka bashi jarabawa shi babba wanda aka kuntuta mishi jarabawa shi babba wancan ana son wanda aka bawa farko ya godiya biyu yadda Allah ta'ala ya bashi ba dabaransa ba uku ya fidda haƙƙin dole na wannan dukiyar hudu banda haƙƙi na dole ya samu wani abu da yake yi da dukiyar wanda idan ya koma ga Allah tabaraka wa ta'ala zai amfane shi biyar daga cikin abin da ya kamata ya zanto ya sani a dukiyar kar ya dinga dagawa akan wanda ba su da shi ya zanto duk in ya samu isa da wanda ba su da shi ya dinga nuna musu cewa wato a ɗabi'unsa ba sai ya faɗi ba wannan lamari na Allah ne haka Allah ta'ala ya kaddara mana kuma haka Allah ya kaddara muku cikin wato ainihin mu'amala ba sai ya faɗi wannan ibarar ba kenan ba za ka same shi mai girman kai ba za ka samu yana zama da talakawa yana tattaunawa da su yana rayuwa da su baya ganin shi ya fi su kaɗan ne cikin masu kuɗi da suke da waɗannan siffofin daga ya fito daga gida yana son kowa ya miƙe tsaya saboda duk ai talakawa ne ya fi so wannan ya ce matarsa tana kaza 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 wannan ya bashi wannan ya hana shi wannan yawanci masu kuɗi za ka samu suna da jiji da kai kuma abin da ya jawo wannan jiji da kai kuɗin da Allah ta'ala ya musu na arziki shi kuma da Allah ta'ala ya kuntuta mashi abin da ake so ya yadda haka Allah ya kaddara mashi sannan kar ji hasadan wa'anda Allah ta'ala ya bawa ya ta kulla musu sharri da ya ga wata sabuwar mota sabo yayi ci gadan su nan su suka cinye kudin Najeriya shi kullun bai da wazato na alkhairi ga wanda Allah ya wadata ya fi son kowa ya zamanto wato ainihin ka bashi babu sa'annan sai ka same shi kullun kuka yake ba a san haka mu dai ba mu san abin ne ba tashi dai mun buga abin da ya gagara to karshe haka samu yana lafuza wanda bai dace ba a girmama Allah tabaraka wa ta'ala saboda abin da yake ciki na talauci sa'annan cikin abin da ake so yayi amfani da daman da Allah ya bashi na rashin shagaltuwa da yawa domin mai dukiya yana shagaltuwa da abubuwa da yawa kai ko ba abin da ya shagaltar da kai ba wadan su ba dawa a gidanka ma wanda zai wani ma ba zai gaishe ka ba ko ka wuce mu sai a same ka kullun kana sawun gaba da casbin ka a hannu da qur'anin ka kana karanta mu yanzu to kai amfani da wannan daman na kusantan Allah tabaraka wa ta'ala kai ta zikiri mai yawa istighfari mai yawa
amma sai ka samu su ma bangaren wa'inda kuntawa da yawa ba sa cika wannan sharuɗa, idan ka samu ya zauna wajen mai sha'i ana ta hira yana ta zagi-zagi, wallahi ka san nan inda ba aika zaka ba shi dai abin da ya dame shi rama wannan talauci, shi gani yake cewa tunda shi ba a bashi ba kowa ma ya kibe, to wannan rashin yadda ne da kaso na Allah tabaraka wa ta'ala yana iya rusa aqidar mutum, shi yasa shike bayarwa shike hanawa. Allah tabaraka wa ta'ala yace awalam yaru anna Allah yabsutu rizqa liman yasha, shi da kansa yake simfadawa shi da kansa yake untatawa, inna fi zalika, cikin wannan bayani da bai da tsawo da yawa, la ayatin, akwai ayoyi da yawa, liqaumin ga mutane yuminuna, masu imani suna da gamsuwa suna da yadda da kowanne aka ba su. Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya mu shi wanda suke godiya ma Allah tabaraka wa ta'ala a kowanne hali suke. And Allah is asking a question that can they see, don't they know that Allah the Most High yabsutu rizqa, extends a rizqa provision liman yasha'u, to whom he wishes, wa yaqdir, and he restricts against whom he wishes. Meaning, if you see someone being rich, it is not his wisdom, rather it is Allah the Most High who decides to make him rich. And it is incumbent upon him as someone whom Allah blesses to recognize that as special favor from Allah the Most High, not his own effort. Then number two, he should register his gratitude to Allah the Most High by utilizing that wealth in order to promote the cause of Islam and also to assist those who are in need. Then number three, he should not be arrogant that he deserves it, and therefore anybody who does not have money to him is someone who is inferior, is someone who should not be respected, is someone who should not be considered as anything. If he does this, recognizing it as Allah's making, thanking Allah the Most High, assisting those who are poor, then that person is successful indeed. And he should not be arrogant, he should not look down upon people. It is Allah who gives him that wealth, not because Allah loves him more than any other person, rather it is because of a trial. Allah the Most High is trying him to see whether he is going to pass that examination or he is going to fail. If he humble himself before Allah subhanahu wa ta'ala, then he is successful, he has passed the exam. That's why you see some of our people who are rich, you see them very, very humble. You can hardly distinguish them if they are sitting in the midst of people. They interact with everybody without feeling of anything, without any segregation. Those people have indeed succeeded right in this life before even going to the hereafter. وَيَقْدِرْ, and Allah subhanahu wa ta'ala also do restrict his own provision for whom he wishes. You find out that somebody will be poor, not ordinary poverty, extreme poverty, to the extent that he does not have what to eat, what to drink, and how to provide shelter for his family, or even to take care of the education of his children. So to this, Allah wanted him to know that, yes, this is a trial that Allah exposes him to, and then he should accept that as Allah's own making. He should not feel bad about it. He should not go up and down complaining that Allah the Most High has exposed him to difficulty, has exposed him to hardship, and he should not go about condemning and abusing whoever he see rich to the extent that he become envious whomever he see that he owns a particular thing he feels. No. Do you know how he managed to own it? Are they not the people who are embezzling? Is he not the person who do this? So this, if he does this, then he has failed woefully, and he is poor, he is exposed to hardship in this world, and also hardship, if he is not careful,
in the hereafter. So if Allah the Most High makes you poor, accept that as the condition where Allah the Most High wanted you. You should thank Allah subhanahu wa ta'ala for that condition. Pray for Allah the Most High to bring about prosperity, and Allah is always able to change your condition to a better one. And do not be envious. And do not distance yourself away from Allah the Most High. That your poverty makes you less busy, quite less busy compared to he who is extremely rich. So use that your time to serve Allah subhanahu wa ta'ala. Don't allow yourself to miss first row in prayer. But if you are poor, you are not enjoying anything in this world, and you are always late in the mosque, or you even miss the prayers. You join prayers, Zuhr and Asr, together. So how can you count yourself among those who are prosperous? You are poor, you are experiencing hardship, you are distant away from Allah subhanahu wa ta'ala, then what enjoyment, what are you benefiting in your life of this world and the talkless, or before even that of the hereafter? So people should know that whoever is rich, it is not his own wisdom, rather it is Allah's own making who decides to make him rich. Therefore he should thank Allah for that. And he whom Allah the Most High restricts and makes him poor, it is not because Allah does not love him. No, it is because of trial, just as Allah subhanahu wa ta'ala is trying whom he enriches. So one should mind his business. One should mind his statement. Let him not allow himself to be making some utterances that will invite the anger of Allah subhanahu wa ta'ala against himself. Because you will find some people who are poor. He will end up in blaming Allah the Most High. That is he the only person? Especially in some religion, you will end up blaming Allah. Why? Asking Allah, God, why is it only me? La hawla wa la quwwata illa billah. So person, my classmate, after all, I am even more brilliant than him when we were in secondary school. See him in mansion, while I didn't own even a bicycle. Why should I? What have I done wrong? Asking Allah subhanahu wa ta'ala, blaming Allah. This is the sign of disbelief and denial of Allah's ni'mah. Because despite the fact that he is poor, Allah the Most High has bestowed him with so many uncountable ni'mah that some other people are feeling jealous about him. Let him recognize that and thank Allah, and ask him to make his condition better. Allah is always able to bring about ease after difficulty. Inna fi dhalika la'ayatin liqawmin yu'minun. Certainly, in Allah's wisdom of making some rich, some poor, la'ayatin are signs liqawmin yu'minun, for those people who believe, who recognize Allah's favor and believe in him as the one who is able to expose whoever he likes to any of the two conditions. فَآتِ ذَا الْقُرْبَى حَقَّهُ وَالْمِسْكِينَ وَابْنَ السَّبِيلِ ذلك خير للذين يريدون وجه الله واولئك هم المفلحون. To idan musulmi ya da wannan cewa arzikin da yake da shi ba dabararsa bane, ba wayonsa ba, to sai Allah ta'ala ya ce da shi, domin da shi ake magana yanzu, mu imani wanda yake da wadata. Allah ta'ala ya ce fatizal qurba haqqahu. To a cikin wannan dukiyar da aka baka, to ka bama wato ainihin ma'abota kusanci, ƴan uwanka na jini, ka ba su daga ciki, tunda kai daman ba dabaranka bane. Allah shi ya kaddara maka, kuma kana da ƴan uwa na jini, domin ba kai kadai aka haifa ba, dole kana da uba, kana da uwa, kana da yayu, kana da ƙanne, kana da kawunnai, kana da sirkandai, kana da ƴan uwa. Duk waɗannan mutane ne wanda suna da haƙƙi a kanka na ƴan uwantaka na jini, to sai Allah ta'ala ya soma da su. Kuma akwai babban hikima da a ce duk masu wadata za su kula da ƴan uwansu makusanta da an rage talaushi,
duk ɗan uwan su ko kusanta ko suna nesa ko suna kusa ko suna Sokoto ko suna Adamawa ko suna Borno ko suna Lagos ko suna Port Harcourt ko suna ina ne su san su ya zama to suna da wani kaso na arziki na dukiyar da Allah ya yi musu suna ba mu wa'annan to da za a samu sauƙin talauci domin da wuya ka samu zuriya ga baki ɗayanta gaba ɗaya kowa talaka ne za ka samu ko ɗaya ko biyu wa'anda Allah ta'ala ya ɗan wadata su to abu na farko da yake kansu ƴan uwansu na jini shi sa Allah ta'ala ya soma da su kuma ya kawo ayan bayan ya ce wanda ya wadata shi fa ya bashi ba shi ya ba wa kansa ba to tunda shi ya bashi to ga yadda yake so a yi wata zal qurwa haqqahu ka ba ma ƴan uwanka makusanta na jini haƙƙinsu kaga kamar Allah ta'ala yana cewa su ba su da amma suna da haƙƙi a cikin dukiyarka domin ma sai ce haqqahu haƙƙinsa ne ka bashi ba wani abu bujinta kai ba ba gwaninta kai ba dan kana da miliyoyin kuɗi ka ɗauki 500,000 ka ce a ba ma ya uwanka ko a ba ma ƙaninka ko a ba ma wani ko a ba wani ba bujinta kai ba haƙƙinsa ne wal miskin sa'annan ka ba wa miskinai miskini a fassarar wasu malamai shine wanda bai mallaki abin da zai ci ba fiye da shekara abin da yake ya mallaka na abinci da abin sha da sauransu to bai wuce abin da zai ci a shekara ba miskini kuma wasu malamai suka ce fakiri shine baya da abin da zai ci yau ma dai yana cikin matsala na yau ya zo gobe haka kullum buge-buge ake a samu abin da za a ci amma miskini bai da dukiya mai yawa amma duk abin da ya mallaka bai fi kwatankwatan abin da zai samu ya ci a shekara ba al'ayyarin bayanan da malamai suke yi shine shi fakiri ya fi miskini bukatuwa an fahimci wannan to da aka ce a ba wa miskini kenan kamar ana cewa ne ka ba wa shi ma fakiri domin shi ya fi bukata akan mene akan miskini duk lokacin da aka ambaci miskini to fakiri ya shiga wa ibn as-sabil da matafiyi me yasa aka matafiyi shine ko da yana da wadata a garin su idan yazo inda yake ba ko baye da shi to shi ma a bashi domin tafiya tana iya sa mutum ya zamanto bai mallaki komai ba bayan da ya mallaka da yawa shi sa kaga da Allah ta'ala yana yawan maimaita a bayar domin idan ana bayarwa ga wanda ba su da shi za a dinga samun wato ainihin rahama daga Allah tabaraka wa ta'ala irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama ku tausayawa bayan Allah wanda ba su da ƙasa wanda ke sama ubangijin talagai shi ma sai ya tausaya mu shi sa zaka ji ayoyi da yawa suna bayani akan a bayar laysal birru an tuwallu wujuhakum qibal al mashriq wal maghrib walakin al birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa ata al mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin ibn sabil was sa'ilin wa fil riqab kaga wannan guda uku an sake maimaita su a wurare daban-daban Allah ta'ala ce ba nagarta bane ba imani bane ba musulunci bane kawai dan kana sallah sauran abubuwa ba wanda yana mai gaba kai an kira sallah zaka yi sallah to sallah ma zaka samu akwai matsala dan da kai sallah mai kyau to da kai wayan abubuwa shi nagarta shine mutum ya imani da Allah da ranan ƙarshe da mala'iku da littafai da annabawa sai kuma ya bari dukiyarsa alhali yana so wa atal mala ala hubbihi zawil qurba kaga can ma da ƴan uwa na jini aka fara da ƴan uwa na jini aka fara to wani sai ka samu ma ƴan uwan nasu jini baya ba su baya ba su akwai wanda zaka samu ya saboda kuɗi zai tura mutane haji mutum biyar mutum bakwai mutum takwas amma babu ƴan uwansa na jini a cikin shi ba ni bane da su za ka fara sa'annan marayu miskinai matafiya masu bukata marasa lafiya duka wa'annan wanda suke da rauni ana so wanda yake da wadata ya kokari ya taimaka musu Allah ta'ala sai ya kara albarka cikin dukiyarsa
sai kara mai daukar daukaka ya kara mai daraja duniya ko da lahira dalil khairu Allah ta'ala ce bayarwan shi yafi illazina yuriduna wajha Allah ga wanda suke so su da Allah tabaaraka wa ta'ala lami lafiya masu neman yaddan Allah masu neman fuskar Allah masu neman Allah ta'ala ya yadda da su shi yafi kai alkhairi a gare su domin shi Allah ya sani akwai masu wadata akwai masu bukata haka ai gashi ya ba mu labarin cewa shike wannan shike wancan amma yana son waɗanda suke da wadata su ba wa waɗanda suke da bukata ulaika humul muflihuna waɗanda suka yi wannan waɗanda suka aka ba su dukiyar suka ba ma yan uwan suka ba miskinai suka ba matafiya suka ba bukata shi yafi alkhairi kuma Allah ta'ala ya ce ayi musu albishir su ne masu babban rabo almuflih rabonsa baya ga duwa rabonsa kai a duniya ba kai saka ce ga iya abin da za mu shi ai shi sa can baya cikin bayanan mu muka ce wanda aka ba shi dukiya an ba shi aljanna domin hanyoyin shiganta tana da sauki zai ibadansa na sallah zai azumansa ya kwashi girki mai kyau daban-daban da suhur wajen buɗe baki ma ya kwashi mai kyau rigansa mai kyau motarsa tana da kyau gidansa a sokoro ko mai tama ga motoci ga direbobi ga zuwa umara kuma ga aljanna to amma sai ka samu wani sam sai dai tare da kuɗin ya irga da ya buga account din dala da na sterling pound da na waye waye duka sai ga kuɗin sun yawa to ba kuɗin ba su yawa ba sai ya zo fi da zaka idan ya ɗauki ɗaya bisa 40 ɗin kuɗin sai ga an samu miliyan 17 ko 20 ko 30 sai ce kai a Najeriya bai kamata a ba da irin wannan kuɗin ba sai ya maida su ɗaya bo 'yan kuɗi ya ɗaya ya fa mutane ɗan 3,000-5,000 sauran ya ajiye su to kaga irin wannan ba a bori dukiya ba amfanin dukiya kashe su ka kashe su amma ta hanya mai kyau shi ne amfanin su takardu ne kawai na rubu da ba dan yanzu an ce naira ga kwallonta ga fentinta ba to me bambanci da takardar tsire ko na jarida shi dan ne kawai zai ruda mutane sadaka wannan sai ga ana tara shi ana tara shi har mutum ya mutu yana tara kana da shekara 70 a duniya me za ka yi da kuɗi ba su da amfani ba kashe su ba Allah ta'ala ya wadata and the precedent verse Allah the most high mentioned that he extends rizq provision for whom he wishes that is he makes whom he wishes to be rich and whom he wishes he makes him poor so for those whom Allah the most high extends his provision and make them rich Allah says fa'ati dhal qurba haqqahu you should give dhal qurba a relative meaning your relation haqqahu his own right from that wealth that Allah the most high has given you wal miskina and give the miskin his own right wa ibn as-sabil so also someone who is on journey so the wealth that gives that Allah gives to an individual does not belong to him alone rather you see in a family Allah the most high may bless one or two it is meant for him or for those who are blessed to take care of those who are poor it is not a favor if you take an amount of money and give to your brother or your sister or your uncle or your auntie or whoever it is not a favor rather Allah says haqqahu his own right it is something that he deserved from your wealth that you must give unto him so this portion of the verse should be understood clearly haqqahu it is his own right therefore you have not done anything for assisting your brother or your sister rather if you refuse to do that then you are in trouble between you and Allah the most high wal miskina so also give unto miskin this miskin may not be among your family or your relation any person who is miskin in your village in your state in your office it is part of his own right for you to assist him as a muslim
A miskin, according to some scholars, is better up, is in a better condition than a faqir. A miskin owns a provision that will take him up to a year, while a faqir is he who is always looking for what is even daily meal he does not have. So the miskin should be given. So if Allah can say that miskin should be given, what more of faqir? So it means that give to miskin and give to faqir. Wabna sabil, and he who is on a journey. Journey exposes one to a difficulty. It makes one to be exposed to a condition that is unfavorable, despite the fact that he may be in a better condition in his house or in his state or in his town. Now he's on a journey. Even if he's on his vehicle, anything can happen. He may experience one problem or the other along the road. So he is at the mercy of Allah subhanahu wa ta'ala. So it is expected that you should render assistance to him. He may lose his own provision. After all, he made provision for his transportation, his accommodation, his whatever to take care of himself throughout the days he's going to spend on that journey. Then he may experience, maybe the money may get lost. He may experience, he may come across armed robbers. Then if they render him powerless, then he is now stranded, he needs your assistance. That's why the Prophet said that journey is a portion of a punishment, of adab. So he should be assisted. ذَلِكَ خَيْرٌ لِلَّذِينَ يُرِيدُونَ وَجْهَ اللَّهِ. That is the best for those who يُرِيدُونَ وَجْهَ اللَّهِ, who are seeking for the pleasure of Allah the Most High. So if you are still looking for Allah's pleasure, Allah's bounty, Allah to be happy with you, then you should be seen giving your relations their right from your wealth, giving those who are poor, giving those who are in need, and giving those who are on a journey. ذَلِكَ خَيْرٌ لِلَّذِينَ يُرِيدُونَ وَجْهَ اللَّهِ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Such people who comply with this command of Allah in this verse are muflihun, are the successful ones. May Allah make us successful. وَمَا آتَيْتُم مِّن رِّبًا لِّيَرْبُوَ فِي أَمْوَالِ النَّاسِ فَلَا يَرْبُو عِندَ اللَّهِ وَمَا آتَيْتُم مِّن زَكَاةٍ تُرِيدُونَ وَجْهَ اللَّهِ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُضْعِفُونَ. هل يظن بعيني أكن شيء ولا الدوكيا دا أرزكي musamman ga wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya wadata su da shi. Allah ta'ala ya ce wama utitum min riban liyarbu fi amwalikum wama atitum min riban, abinda kuka bayar domin wato ainin yarubanya, domin riba shine abinda kake so ya karu. Abinda kuka bayar a taitum min riban, da kuka bayar na riba domin ya karu, liyarbu domin abin kun bayar shi kuna so ya karu, fi amwalin nas, a cikin dukiyar mutane, fala yarbu inda Allah, wannan ba zai karu ba a wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma kai tsaye malamai tafsiri suka ce abinda ake nufi a wannan ayan na ya karu wato riba ne. Riba ne, misali mutum yanzu ya bada miliyan ɗaya wa wani bashi, su ce na baka wannan miliyan ɗaya ɗin bashi, za ka biya ni bayan wata ɗaya. Lokacin da za ka biya miliyan ɗaya da dubu ɗari, kaga zai biya bashin da ya karɓa miliyan ɗaya, zai ƙara dubu ɗari. Wannan shine ƙari yarbu, yana neman wannan dukiyar ya ƙaru ne daga dukiyar mutane. Idan baka bayar bayan wata ɗaya, ko kana son ya zanto wata biyu, to dubu ɗari biyu
wata uku dubu dari uku, wata goma miliyan daya. In zaka maida bayan shekara daya zaka bada miliyan biyu da dubu dari biyu. Wannan shine abin da ake cewa riba da ire-iren irin su. Hatta kudi da ake ajiyewa a banki fix to shi ma abin da za a baka a ciki riba ne. To wannan riban Allah tabaraka wa ta'ala ya haramta shi domin akwai zalunci a cikin sa. Duk ma'amalan da aka ce akwai riba a ciki zaka samu shi mai wadata shike ƙara morewa, amma shi mai wahala shike samu wato ainihin wahala, ƙarin wahala kai. To shi sa Allah ta'ala baya so a zalunci mutane saboda kuɗi, baya so dan kana so kai kuɗi ka danne haƙin wani, ka shiga gumin wani, domin tuntun ya riga ya gaya mana cewa ai shike shin faɗa zikin saka ba buƙatan sai kai danniya ko murdiya ko fashi ko kama mutane kace a kawo kuɗi kafin kai kuɗi. Zaka samu masu wayan ayyukan ma matsiyata ne, kuɗin ma idan an kawo ba ta amfanin su, sai shaye-shaye da kuɗin, sai sayan makamai da ka gan su, kaga mutane wanda yake ba su da nutsuwa, ba su mori dukiyar ba. To Allah ta'ala ya haramta riba, kuma ya sanya riba ta zamanto kaba'ira babba cikin kaba'irai. Yace ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa zaru ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Ya ku masu imani ku ji tsoron Allah, kuma masu imani daman mutane ne wanda yake suna kan tsoron Allah, ku nisanci duk abin da aka ce riba, duk abin da aka ce riba ne to ku nisanci shi idan dai ku mu'minai ne. Shi sa Allah ta'ala yake cewa alladhina yaquluna riba لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس، ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا. وإذا سكي قاصر ربا سكي وأمل الربا بغاف تاشي بقو بك يا ما إذا أنسى حسابي باتشي كاغن سكما ما هو كتا وند جنو يتبع ألام سكينا وإذا تاشي دونا ألام توقاسن بذا أكيش الجنة با. Domin su ne ke yaƙan Allah da manzansa, zunubin da Allah ta'ala ya ce waɗanda suke yin sa suna shirin yaƙi, su yaƙe shi, su yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, riba. To kuma da yake ba Yahude yana da sharri mai yawa, sai zamanto duk mu'amalansa shi akwai riba a ciki. Shi yasa mu'amalan hada-hada na kuɗi a duniya a yau da Yahuda ke jagoranta akwai riba a ciki. Hadisai ko sun zo da yawa wanda suke bayanin munin riba, mafi karancinsa kamar mutum ya sadu da mahaifiyarsa. Kaga yanzu kenan kusan riba yana ko'ina a ban ƙasa saboda ɓarra ya shiga ko'ina. To wannan dukiyar da mutum yake nema a riba ya ƙaru, Allah ta'ala ce ba zai ƙaru a wajensa ba. Domin me? Domin babu albarka a cikin kuɗin riba. Duk wanda suke yin kuɗi da kuɗin riba, Allah zai kwashe albarkar da ke cikin wannan kuɗi. Fala yarbu illallahi, ba zai karu ba a gan Allah. Wani sai ka samu yana da kaɗan, amma kaɗan ɗin ya yi albarka, domin Allah ta'ala ya samu wannan kaɗan ɗin albarka. Allah ta'ala ya ce wa ma ataitum min zakatin turiduna wajha Allah, abinda kuka bayar na zakka wanda kuke neman yardan Allah ta'ala, dacewa wajen Allah ta'ala, fa ulaika humul mudhifun, wa'annan su ne ake ribanya musu. Kaga shi mai riba dama yana neman ribanya ne. To mai neman ribanya na gaskiya shi ne wanda yake bawa mutane. Sai Allah ya ambaci zakka, wanda zakka rukuni ne cikin rukunan addinin musulunci, wanda akwai wa'anda aka ce in an karɓi zakkan a basu. Su ma dai irin wa'ancan ne da aka ambata mabukata. To wanda yake ba mabukata da zakkansa da sadaka da kyautayi, to wa'annan gobe kiyama za a rubanya musu. Masalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamasal habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu, kamar wannan mudifin, wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah yana rubanya wanda yake. Domin idan ka bayar da daya sai Allah ya baka dubu, sai ya baka dubu sau dubu saboda bayar daya. To mai neman a rubanya mashi to ba riba zai bi ba.
abinda zai shine ya bada zakka, ya bada kyauta, ya bada sadaka, ya kuma yi wato ainihin sadaka tujariya, yayi sadaka mai gudanarwa wanda za ta bashi lada ko ya mutu. Da yawa masu kudin mu ba su da fahimtar cewa bayan sun mutu akwai aikin da za su yi, suna kabari ana ba su ladansa a cikin kudin da Allah ya musu. Kamar yanzu mutum yana raye sai ya ware wani dukiya mai yawa, da yake Abuja yanzu gidaje suna ci, sai estate, sai cito wannan estate din baya cikin gado da na bayar fi sabilillahi. Kudin da ake tarawa a ciki, duk kudin da aka samu a ciki ai hidima wa marayu da shi, ko da ba musulmai ne ba marayu. Miliyan goma aka karba, miliyan ashirin aka karba, talatin ne, miliyan ɗari ne a shekara, to wannan kudin ai hidiman marayu da shi, marayu kawai, da makarantansu, da abincinsu, da tufafinsu, da gatansu, duk wani wanda yake maraya to shi za a bawa. Yana raye yana yi har ya mutu a ɗora a kai a ci gaba, sai ka samu yana kabari yana samun ɗumbin lada babu iyaka. Amma ina ka samu sai dai a tara ta sa manyan riguna, manyan motoci, ko ba a raye duk da akwai masu yi ɗin, amma kaɗan ne, amma kaɗan ne. Allah ta'ala ya ce waɗannan su ne ake ruɓanya, fa'ula'ika humul mutifuna, waɗannan za a ruɓanya masu shi, kuma wanda yake da shi bai bayar ba a lokacin mutuwa zai yi nadama. Allah ta'ala ce ya ayyuhallazina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yati yawmun la bay'un fihi wa la khullatun wa la shafa'a wal kafiruna humuz zalimun. Allah ta'ala ce ya kuma su imani ku bayar da abin da muka baku na dukiya gabanin mutuwanku, ku bayar, ku bayar, kuna masu jin daɗin badawa. Kuma idan baka bayar ba Allah ta'ala zai bawa magada kuma ya zama nasu. Amma in ka bayar tun a duniya za ka samu nutsuwa, in kana bayarwa kana jin daɗi, wa'inda kake ba ma suna jin daɗi, suna ma addu'a. Allah ya samu dace. Then still, for those whom Allah the Most High blesses with wealth, and Allah say, whatever you give, liyarbu fi amwalin nas, in order to increase whatever you give of usury interest, in order to increase in the wealth of people, fala yarbu indallah, it will never increase in the sight of Allah. What Allah is saying is, for those who are dealing in riba, you are stranded, you are in poverty, you are looking for someone to borrow you an amount of money, then you meet him as someone you know. Say, okay, I will give you the sum of 100,000 at the month ending you pay me 110,000 naira, or as the case may be. If you fail to pay at the end of May, then it increased to 120,000 naira. To him it is an increase he is recording to his own understanding, because it is 100,000 he gives, he is demanding, or he's going to take back 110,000 naira. He considers that as profit, and he considers his wealth to have increased. As far as Allah is concerned, Allah has taken away blessing from that amount, therefore it will never increase in the sight of Allah. This is what is known as a riba. Riba is very dangerous in economy of an individual or economy of a particular country, because no blessing is going to be left in any wealth in which riba is being transacted. Riba is so dangerous to the extent that it exposes a country or individual to poverty, even if he feels that he is rich, because that money will never be blessed and he will never be able to do something which will earn him the pleasure of Allah the Most High. Rather, he is going to be among those who will be promoting evils and what will make him to land into hellfire.
Allah the Most High condemned riba, and he called the attention of those who believe to desist from transacting in riba by saying, Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin. O you who believe, you should fear Allah subhanahu wa ta'ala and leave and stay away from whatever is left of riba, of usury, in kuntum mu'minin, if at all you are true believers. If you stop, then alhamdulillah, then Allah goes ahead to say, فَإِلَّمْ تَفَعَلُوا, if you refuse to stop transacting in riba, فَأَذَنُوا بِحَرْبٍ مِنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ, then take this announcement, get ready, prepare yourself in order to face Allah subhanahu wa ta'ala and his messenger in war if you do not stop in transacting of riba. So the danger of riba goes to the extent that whoever is not ready to forsake riba, then he is ready, he is battle ready, prepared between him and Allah subhanahu wa ta'ala and his messenger at one side and he at the other side. What a very dangerous transaction. Dukkan nau'in aminci a barwa nagarta da mai saya da mai sayarwa ai zamu ci tsadar da mujin masu iya magana ko suka ce dan juma ne da dan jummai ina masu sha'awar sayan dan fara da faran gidaje na zamani na ajin karshe tsaka tsaki koko na kasa karbar hayar gida ofishi ko shago koko ginawa kai kake so mu kula ma sassauta gudu ka zungur burki daidai na Properties Limited kamfanin da ya shirya dan samarwa kulawa da saukawa mutane muhalli akan farashi mai rahusa kadan daga cikin gine-ginen da ke karshen kulawar na Properties Limited sun hada da na Properties Development Site dake Kano District babban birnin Tarayyar Najeriya Abuja sa'annan New Complex dake area Chin Abuja SHM Complex Mabusha Abuja Hiba Plaza Gwarinfa dake garin Abuja New Water Complex Jabi Abuja sai Concept Plaza dake Gwarinfa Abuja sa'annan Nawa Industrial Complex dake idiyar shi ma a babban birnin Tarayyar Najeriya Abuja sai Residential Apartment dake Jabi Abuja Najeriya sai MKK Plaza dake Goda Abuja Najeriya da dai sauransu ta bangaren Wuye Mai Tama Districts Nawa Properties Limited muna nan a adireshi mai lamba AP16 Amak Plaza dake kallan Heritage House akan titin Sultan Abubakar dake Wuse Zantiri Abuja Nawa Properties Limited ana iya samun mu akan adireshin mu na yanar gizo nawapro98@gmail.com ko a lambar mu ta salula 0708889786 ana iya samun mu akan 0805255999 ko ko akan 0803565699 Nawa Properties Limited farin cikin ku shine namu Nawa Properties Limited na gargashin Madugu Hazi Alhaji Abdulrahman Buhari MK Chairman Nawa Properties Limited